wannan asibitin? One five ko satan kaji na fito zan samu 1.5 a ce ke ana irin wannan me zan yi da 1.5 kwata me zan yi da ita gaskiya kaji yarinya da ke so kuma zan iya ba ki ban kuɗi wallahi yau ba aikin 1.5 nake ba na muke ba na rantse da kuma Allah ba aikin 1.5 nake ba Waje ai ka san zan biya ka. Ka san ina biyan ka matsala na da kai kenan.